kai ku zo na faɗa don kuje. Yusuf zo ka kau da mai halin dan tsiya. Gwamnan Taraba kai ne ba ka shan giya. Mata su ne da ɗan kwali maza ta giya. Kun san zuma akwai zaki kuma ka iya. Gayyar su o'o ita ce kuma yan nahiya. Kun san shi bado yana nan a cikin ruwa. Mai koko yana ta fama a gidan giya. Waka ne nake wa mai kau da kishin ruwa. Yusuf Yusuf nake so maza kujiya. Dan dare muna kira mun riki garkuwa. Dai fage na yaƙi ne kai ka tsaya. Rane a cikin sare an kai guguwa. Mai sanya je gobe zai bi ta hanyar jiya. Attu ugenderu mere sittu baddu. Hanko wujji shede jama'a da ande. Kaɗo wala kugal atti baton odulla. Saudon ehika sanatan ma ohebata. Mina ne abar wai awar tai santaral zone. Ta a taɓi awar ti Yusuf Yusuf ɗan. Hikka gwamnan Taraba Yusuf mi yiɗima. Woɗugo hala ma yimɓe ɗon yiɗima. Yimɓe jaɓi APC. PDP. Arɗo koloɓe ɗon yiɗima. APC je moɗon. Balmoɓe ɗon yiɗima. Farji dawru ɓaleru. Jonga joge APC. Benjidiri an onde. Kashe ka jaɓi APC. Farji dawru ɓaleru. Kasolma ɓe ɗon ɓerdema. Benjidiri an onde. Ebbi hondugo mayo jaɓi. On ɗon ca PDP. Jalungwa an tan ɓeyɗi. APC je moɗon. Karimma an on ɓe giɗi. Farji dawru ɓaleru. Kurmi ɓe ɓi say an on. Benjidiri an onde. Doma ɓe ɓi say an on. On ɗon ca PDP. Sardauna ma an waɗata. APC je moɗon. Kakumma ɓe ɓi an on. Farji dawru ɓaleru. Musa ɓe ɓi an waɗata. Benjidiri an onde. Bukari an on ɓe jogi. On ɗon ca PDP. Yerma an tan ɓe jogi. APC je moɗon. Simma an tan ɓe jogi. Farji dawru ɓaleru. Yusuf Yusuf an tan. Benjidiri an onde. Mimma min jabaitan MC Yola mai waka. Na gode. Yan Taraba mun koma APC. Gwamnan jiha mu ɗauki mai amana. Yusuf kai muke gida. Taraba lokaci yayi mu ƙara anniya. Mata gwamnan jiha mu ɗauki mai amana. Yusuf kai muke kira. Bana Taraba mu kai take jira. Yusuf Yusuf ka ji jarumi. Gwamnan Taraba ka zo ka kayar da mai dan Taraba waje. lokaci yayi mu ƙara anniya. Mata Gwamnan jiha mu ɗauki mai amana. Yusuf kai muke kira. Bismil kudiri rabana da shi ne duniya. Yusuf kai A mana. cikin ikon nasa ne ya kago Najeriya. Wanda kai za ka rike mana. Yayi ƙauye da birane duka sassan nahiya. Ka zo don raba gardama. Lam yalid ne Allah wa lam yulad ya hana shan Madari giya. malakar duniya. Yayi talakawa yayi shugabanni shi Ka ya. zo don raba gardama. Wanda duk suka cuce mu kuma akwai ayar Ka tambaya. zo don raba gardama. Haka Qur'ani ya faɗi. Taraba lokaci yayi mu ƙara anniya. Gwamnan jiha mu ɗauki mai amana. Yusuf kai muke kira. Yusuf ne gwanin mu bar zo rafa gardama. Yusuf kai mana. Yanda Allahu ya yi ka hankanan ya maka hikima. Wanda kai za ka rike mana. Ko kana kasa ko a sama Yusuf ai ka wuce tsangwama. Ka zo don raba gardama. Kai muke ta tunawa ganin kake samu a azzama. Madari malakar duniya. Kai kake taka wuyan mahassada yama an kuma. Ka zo don raba gardama. Sannato da muka kai mu inda wancan ba sa Ka zo zuwa. don raba gardama. Ya zamo dutsen maliya. Taraba lokaci yayi mu ƙara anniya. Gwamnan jiha mu ɗauki mai amana. Na gode. Yusuf kai muke kira. Sannan angon hajiya Amina turmi ne sha daga. Yusuf kai mana. Hajiya Maryam uwar mu na ga kirki kika daddaka. Wanda kai za ka rike mana.
Dan Juma Yusuf Yusuf gwani na kuma na saka. Ka zo don raba gardama. Makutar Yusuf Yusuf gwani ta mu muje duka. Hadari malafar duniya. Mutasim na gaishe ka kunji turmi maza shadaka. Ka zo don raba gardama. Sannu sannu Amina Rabbana karo ɗaukaka. Ka zo don raba gardama. Gaisuwa ce na yi muku. Da raba lokaci yayi mu kara anniya. Maja. Gwamnan jiha ku ɗauki mai amana. Na gode. Yusuf kai muke kira. Sanato haske dai kai kake ga duk wanda yake da Yusuf kai ka mana. riga ka musu tuntuni a yau ba wani mai iyo. Wanda kai za ka rike mana. Ka tallafawa wanda bai da shi ya haura tudu. Ka zo don raba gardama. Kai ka ba su ashe sun sani jibi ka ci uwar bu. Hadari malafar duniya. Rikici gambi dodon magauta na kira ka da abu. Ka zo don raba gardama. Sannato ka mana alkairin da baya kidayewa. Na gode. Da raba lokaci yayi mu kara anniya. Allah kuwa. Gwamnan jiha ku ɗauki mai amana. APC. Yusuf kai muke kira. Sannu haske na farin wata mai haske duk duniya. Yusuf kai mana. Yusuf tsinke mai tsokale idanun yan na'iya. Wanda kai za ka rike mana. Sannu turmi ture da kansu gogar mazanta. Ka zo don raba gardama. Ka zamo dutsen tsakiyar gari ba mai tambaya. Hadari malafar duniya. Sannato Yusuf Yusuf kambami na maka inkiya. Ka zo don raba gardama. Karyar dukan magiyanka mai sarauta sai Ka zo jiniya. don raba gardama. Sannata Yusuf da kai nake. Da raba lokaci yayi mu kara anniya. Eh. Gwamnan jiha ku ɗauki mai amana. Yusuf kai muke kira. Sannato kuma nan gobe mu ne da kai dama ka iya. Yusuf kai mana. In ji me fita man taro za na ce maka ma dan iya. Wanda kai za ka rike mana. Dutse na tsakar teku waye yake yi maka magiya. Ka zo don raba gardama. Sassaka sara kan miji kana karin lafiya. Hadari malafar duniya. Sannu gwamnan mu na gobe rabbana ke maka kenniya. Ka zo don raba gardama. Nan mijin zaki ko in ce da kai hadirin Ka zo duniya. don raba gardama. Yusuf sanato raba gardama. Da raba lokaci yayi mu kara anniya. Gwamnan jiha ku ɗauki mai amana. Yusuf kai muke kira. Sannu sannu Amina gaisuwa ce yau zan miki. Yusuf kai mana. Hajiya Amina inda kin zamo turmi shadaka. Wanda kai za ka rike mana. Sai Hajiya Maryama gimbiya ba ta zan fada. Ka zo don raba gardama. Hajiya Maryama na shigo gari zanai gaisuwa. Hadari malafar duniya. Mai gidan Kulyaminu baba Umar kuma na saka. Ka zo don raba gardama. Na tuno min bango be barista shi to muje duka. Ka zo don raba gardama. Mai gida na Anas Guro ta kulli. Da raba lokaci yayi mu kara anniya. Gwamnan jiha ku ɗauki mai amana. Yusuf kai muke kira. Na gano Alhaji Sani gunduma diji na saka. Yusuf kai mana. Sai dan amanar taka barkin doza na yi gaisuwa. Wanda kai za ka rike mana. Kai ne direban nasa gaisuwa MC zan maka. Ka zo don raba gardama. Kai ka zamanto kai nuwa da she ne gun mai sama. Hadari malafar duniya. Barista shi to mai gida abuna ya musi haka. Ka zo don raba gardama. Bana mu kuroje muna kiran ka nan ba maza kan fada. Ka zo don raba gardama. Ta on mera awar take. Da raba lokaci yayi mu kara anniya. Gwamnan jiha ku ɗauki mai amana. Yusuf kai muke kira. Dan Juma dan sanatan mu gaisuwa ta kuma na dada. Yusuf kai mana. Na kira babba Jamil gwanin mu PA baya fada. Wanda kai za ka rike mana. Sai Anas Abaka gwanin mu dan gata ne haka. Ka zo don raba gardama. Jefuro da kunya mu dan gata ne gun sannata. Hadari malafar duniya. Sannu sannu zo ma security na maka gaisuwa. Ka zo don raba gardama. Alhaji Sani gunduma a didi kamfen haka. Ka zo don raba gardama. Gaisuwa gun sanatan mu Abubakar tutare haka. Hadari malafar duniya. Excellency
Muhammad Yusuf Kamaliya Aka zo don raba gardama. MC mai waka zan rufe. Taraba lokaci yayi mu kara anniya. Gwamnan jiha ku ɗauki mai amana. Yusuf Yusuf kai muke kira. 081 4073 1364 ai sauraro lafiya. Taraba lokaci yayi mu kara anniya. Gwamnan jiha ku ɗauki mai amana. Yusuf kai muke kira. Taraba lokaci yayi mu kara anniya. Gwamnan jiha mu ɗauki mai amana. Yusuf Yusuf